Yesu ya ce mu yi lura kada kowa ya bashe mu. An yi rabon mulkin ƙasar nan ba Kirista a ciki. Don me? Domin ba ku yi lura da abin da Yesu ya faɗa muku ba. Saboda haka ƴan uwana, maganar Yesu, ku yi lura kada kowa ya bashe mu. Na jiya gare ka Allah wa ta'ala, mai kowa mai komai mai shirya makoma. Ga garaba dau Ubangijin talikai, kai ne ka yi wa aljanna har da gidan.